Assalamu alaikum masoyan Dumbari. To, ina yi wa duk masoyana fatan alheri, amin. To, har yanzu dai muna kan al'adu da gargajiyarmu na Najeriya na yare-yare. Duk yarurrukanmu da suke cikin Najeriya gaba ɗaya to ina ɗauko al'ada da gargajiyar kowane yare ɗaya bayan ɗaya. To, akwai wani yare a nan jihar mu Najeriya. Kowa yana ɗaukar dai kaya a kasu kuma a gadon ba suke ɗaukar kayan nan, kuma manoma ne 'yan garin. Yaren suna noma sosai, suna noman doya da sauransu. Wannan yare akan same su, wayansu suna cikin jihar Kaduna, wayansu suna cikin Abuja, wayansu kuma suna cikin Niger State, especially cikin Minna. Minna ma dai sun fi yawa a cikin Minna, capital of Niger State kenan. To, ga dai fatanya ga kuma doya. To, yaren nan kamar yadda na yi bayani, kowane yare, kowane gari suna ɗaukar kaya a ka, su kuma a gadon ba suke ɗaukar kaya. Wane yare ne wannan? Gwarawa. Gwarawa su ne suke ɗaukar kaya a gadon baya. Kamar yadda na yi bayani, to, idan gwara suka je noma suka gama, sai su ɗauko kaya a gadon baya haka, a haka suke ɗaukar kaya, kuma ga fatanya a haka gwarawa suke, a gadon baya suke ɗaukar kaya gwarawa a haka suna tafiya. A haka gwarawa suke ɗaukar kaya a gadon bayansu, a haka suke ɗaukar kaya, haka suke ɗaukar kaya a gadon bayansu. Wannan dai shine al'adan gwarawa. Gwara kan same su a cikin jihar Kaduna inda na faɗa, suna cikin Abuja, kuma suna cikin jihar Niger irin Minna. To haka gwarawa dai kun ga, haka gwara suke ɗauka duk nisan tafiyar da za su yi, ko kilo nawa ne, to a haka gadon baya za suke ɗauka kayansu, daga mazansu har matansu har yaransu, duk haka suke ɗauka kaya a gadon bayansu a haka su ta tafiya a gadon bayansu. Gashi dan dai na ɗora doya a gadon, dama suna noman doya abincinsu ne. Doya na ɗaya daga cikin manyan kayayyakin da suke nomawa. To ga kuma fatanya idan na rataya na noma. To gashi gwaranda daga noma, to gashi gwarawa, al'adan gwara kenan. Gwara su ne suke ɗauka kaya a gadon bayansu.